kamar da wasa yau da so na yi tuntuɓe har yayi mini rauni fatar jikina ya salbe har na kasa barci zuciya ciki yallaɓe yayi gini cikin ta wanda babu yaɓe yaushe ne buƙatar za ta biya yau ne ko gobe da ina da hali jawo shi zanye da shi dai zobe so da siyasa ce tabbas da na yi zaɓe domin koyi mini nisar da ya zarcewa gombe soyayya ce soyayya ce soyayya ce soyayya damuwa nake kin gaban ga guri na zamawa zan yi shawagi ko cikin daji inda kike bana gina ba bana a ƙasa bana a sama in na ganki ba zan dawo ba gunki zan tsaya ko a gidan haya na aje ki ba kyakin zama ba ke nake jira karki makara da rashin ki ba zan aure ba ki yi magana wanda zan tuna da sautukan ki ba zan manta ba ba laifina bane tawa kiyo kira da gaggawa lalle rashin kiya dame ni na daina ci bare barci ni dai an san ki nisa an kasa ayyamin tausa ko na kiran ki ba kya dauka a hakin bar ni dan cikin kunci wa za ta maye gurbin ki ba a iya cire sonki a zuciya ta ba daɗi kullum tana yi min ɗaci sarauta na gidan sarki ni ko na zama bawanki in babu ke akwai matsala ga zuciya tana huce da zan iya ɓacewa ma da na ɓace na zo nan ma inda kike nake burin na zo gurin mashahidima inda na kai da kawo